ke cewa fataratan bi qahtin wa jadabin, dan haka wani lokacin Allah ya tashi sai ya hori mutane ta hanyar ainihin fari da rashin ruwa, wataratan bi aduwin wani lokacin kuma da maki. Kowa ya san ana zaunan lafiya a Najeriya nan a lokacin da su Sardauna suka bayyana a matsayin shugabanni adilai, aka samu su Tafawa Balewa, aka samu su Awwalawo, aka samu su Azikiwe. Kowa yana gwagwarmaya ne ya za a yi yanta mutanen shi. Talakawan a lokacin da gaske suke, da aka fara samun gurɓacewa daga talakawan, da Allah ya tashi sai ya sallado ya turo makiya, sai suka bi dare ɗaya sai suka kashe waɗannan mutanen kirkin. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Su da suka hau, me suka yi wa ƙasar wanda ya amfanar da ita a cikin watannin da suka yi? Tun daga lokacin da su Agui Ironsu suka kashe su Sardauna har yau an sake samun wani shugaba wanda aka ji daɗin shi? Ba a samu ba. Wanda ya taho za a ji daɗin nashi, shi ma aka sake kashe shi Murtala. Wani ya sake tasowa za a ji daɗin shi, shine yar Aduwa, shi ma ya mutu. Allah ya ƙi bar wa ƙasar wanda zai rahama mata. Me yasa? Laifin shugabannin ne? Laifin talakawan ne? Domin daga cikin talakawan ne aka fitar da shugabannin. To in wani ya zo mutumin kirki, sai Allah maɗaukakin sarki ya ga cewa bai dace da su ba. Wallahi in gaya muku sarahatan, waɗanda muka sha hira da su na sha faɗa musu, kuma ga wannan magana ina faɗi yau kasa ne ɗauka. Ina cewa da talaka suke cewa Najeriya sai mai gaskiya, suna nufin Buhari. Sai nake cewa Buhari bai dace da shugabancin ƙasar nan a irin wannan lokacin ba. Domin suwa zai shugabanta, suwa za su zama ministocin, suwa ne gwamnonin, suwa ne kwamishinonin, suwa ne campaign managers na Buhari. Kuɗi aka zo ana tarawa a cikin tim ɗin campaign Buhari. Campaign manager ɗin ya ƙara naira miliyan 60. Naira miliyan 60 campaign manager na Buhari ya tara, ya ƙara a cikin abin da ake nema. Da aka zaunar da shi a gaban Buhari, aka ce waɗannan figos ɗin fa sai ya ce a yafe mishi. Yana da 'ya'ya, yana da mata, bai sayar da zai ba, shine da ya samu wannan damar, shine ya ɗan ƙara a cikin bana fa 2011 ɗin da ta wuce, ba wai shekara kaza ba. A wannan hayaniyar da kuka yi ta yi, Najeriya sai mai gaskiya. Irin masu gaskiyar da suka kewaye Buharin kenan. Sannan shi wancan da yake ta kwarmato, je ka same shi, me ake ciki da shi tun a wannan lokacin? Zai yiwu mai gaskiya ɗaya shugabanci ƙasa? Ba zai yiwu ba, sai an samu masu gaskiya. A lokacin da Tafawa Balewa yake shine mai prime minister, ma'ana na ƙasa gaba ɗaya, Sardauna shine mai, shine premier. Mai gaskiya sama, mai gaskiya ƙasa. A lokacin talakawan su ma gaskiya suke so, sai aka ji daɗi. Amma kun san ya kai lokacin da talakawan suka lalace da suka ji an kashe Sardauna, a kodan da suka zuba ruwa a ƙasa suka sha saboda daɗi da murna. Yau waɗannan mutanen sun yi nadama ko ba su yi nadama ba? Saboda haka ku ji jama'a, babu shakka tun daga sanda Buhari ya fara tsayawa takarar shugaban ƙasa, kowa ya san ƙarara nake fitowa in ce a in dai maganar Buhari ne, no compromise. Ka je ka tambayi na Madisambo lokacin da za a yi zaben shugaban kasa, mun zauna da shi, ya ce Sabon Gari da Zaria ta rikice, wani taimako za ka yi mana Malam Albani? Na ce to in dai maganar Buhari ne, no compromise. Sai ce Buhari ba zai ci ba. Sai na ce a wurin Allah ne. Na ce saboda haka maganar Buhari ba zai yi shugaban kasa ba, a hannun Allah ne. Abin da ya gaya kenan, ya ce Buhari dai ba zai ci ba. Na ce a hannun Allah ne. Me yasa Buhari ya zama musu tashin hankali? Me yasa yanzu suke ta propaganda akan cewa ai Buhari ya ce ba zai tsaya takara ba? Me yasa suke ganin Buhari a matsayin barazana in zai fito takara 2015?